Barau! Me nema malam? Abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi. Kai ka aje wannan in garme gudun da zaka dauka sa a jihunka. Hai! Rufe mun baki. Ranka ya dade in garme ya goce fa. Ranka ya dade ka sake ni. Kaga? To zan baka 10,000. Ba na karɓar cin hanci. To zan baka 20. Ba na karɓa. Ranka ya dade. Kurba abin nan kaji. Duk wata yogurt tana da bambanci? A to wannan daban take da kowace yogurt. Musa, ai je ka kai belin kanka dan ko gaban alkali na kai ka ya ɗanɗana wannan yogurt din dole ba da kai beli. Kana sa? Zallar nonon shanu ne gangariya. Siyan nagari mai da kuɗi gida. 'Yan garinmu yogurt, 'yan ɗano na musamman. Muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna 'yan garinmu yogurt. 'Yan garinmu yogurt babu kamar sa a nahiyar Afirka. Sannan a cikin birnin Kanan Dabo ana iya samun Ingaramu yogurt a wurare kamar haka: Sahat Store, City World Al'udu, ATM Amana, Kofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas along Rijiyar Zaki to BUK New Side, AS Garko Store, along Dorai Way, Pyramid Store, opposite BUK All Side. Ko ku tuntube mu akan lambobin wayar mu kamar haka. Nusabi dan zuciya ta nitsu, san ki ba zai kyalan ba na jure ganin ki a raye. Abin da ya kai Nusabi shi ake wa zaka yau, ranki ya yi Nusabi ai dole ne na kashe ki. Ba da rashin soyayya ba, ni na bada ita a yau na kashe ta da kaina, ba ni kulla wata. In ɓangaren soyayya ce ba haɗi da wata, na baki dukan sirrina na hana ma wata. Ya kika yi haka? Ya kika yi haka, ya kika yi haka ne, banda banda zai sani na dama dan na kashe ta. Ku yarda da ni, ina santa cikin raina, ban cire ta. Abinda na yi daidai ne, hujjata gani gata Nusabi ne, ranta ya kai shi yasa na kashe ta. Cire zakanai ne zakka da ranta, wannan ne daidai. Ta bangare na banga abun ƙorafi ba da na kashe wacce na fi ƙauna. Burina wa kawai in rayu da ke, kar ki bari matsala ta raba ni da ke. Sanda nake miki yaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mafi da ni a cikin rana, sannan ta share hukunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci. Ni zan tafiya sana'ata domin neman nasarata. In kin ka guje mini rannan kin san za a ji mutuwata. So kada ki da wani, kar da ki min kini, komai kike da bida zan yi, rasa ki ne matsalata. Ko magana da wani, ko ki gane wani, ban so na ringa gani ko ji kin sani da wuri. Zakara da na da ranki Nusabi ne, ranki ya kai shi yasa na yi zaka da ranki tun da na ga ya kai Nusabi. Zaka da ranta na yi
nisabi duka abin da ya kai shi ne ake wa zakka. Tun da ranki ma yayi nisabi dole na fitar. Ina fi da ranki nisabi dan zuciya ta nitsu. San ki ba zai kyalan ba na jure. Amma gaskiya na yi mamaki yadda komai cikin sauri ya kammala. Ai ka san babu abu mai sauki irin kwace gurba a hannun kuturu. Dama na faɗa maka. Tabbas tunda nake jin wannan karin magana da ban yadda ba amma yanzu na gaskata. Adam kenan. Ai duk abin da kaga ya baka wahala to wallahi baka mai da hankali akan sa bane. Kwarai kuwa na ga alama. Yanzu menene mataki na gaba? Baka da wata matsala akan haka. Abdul da ya zo hannu. Yanzu kawai mai wani tunanin. Shikenan gobe mai sauran magana a makaranta. Okay, amma dai yanzu tare za mu tafi saboda dama ina so ran je gidan su Khadija. Mu je ko? Kuke to shikenan mu je. Mu je ko? Mu je. Ai wallahi in gaya maka Abdul ka ga yanzu yanda ya fara so na. Haka ne. Shi sa fa na kira ka a waya na ce maza ka zo ka ji yanda muka yi da shi. Saboda kan na zo ma na manta wasu abubuwa. Lalle kin mu wannan kawaran. Wallahi ya faɗo. Ita kuma sorry ta shiga uku sai da ta nemi wani. Haka ne. Ba ni kulle wata in bangaren soyayya ce ba haɗi da wata na baki dukkan sirrina na hana ma wata ya kika yi haka burina wa kawai ira. Assalamu alaikum. Kar ki bari matsala ta raba ni da ke. Okay. Shi kenan. Gawa kake yin wani? Agent. Me ya ce maka? Ya faɗa min cewa wai tiket ina ya zo hannu. Wow! Ka ce albishirin abin farin ciki ya maka. Kin ga kawai yanzu zan tafi. Kaga, Awal, bai kamata face ka bata ranka ba. Wannan ai abin farin ciki ne. Kaga nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba, za ka zama ƙwararren ɗan jarida. Ni kuma in zama shahararriyar mawaƙiya. Shikenan, nan ba da daɗewa ba, sai da a ce shahararren ɗan jarida ya auri shahararriyar mawaƙiya. Wato na lura da cewa kamar ma ke farin ciki kike yi da wannan tafiyar da zan yi. Mana. Kaman abin bai dame ki ba. Yanzu mutumi na gaba daya tafiya za ka yi kenan. Amma idan na tafi ai zan dawo. Ba wai tafiya zan yi na dawoma a can ba, ko ba haka ba? To. Haka ne, ni ma abin da nake tunani kenan. Amma fa magana gaskiya ba ji daɗin wannan labarin naka ba. Duk jiki na ya mutu wallahi. Tumina amma fa ƙarshen ta ka zama ban ɗan jarida. Ba lallai kai aiki a nan ba. Wallahi sigarin nan da nake sha gaba ɗaya dai na jin daɗin ta ne da kace mun za ka yi tafiyar nan. Awa. Kawai dai baka ja da ta kai maka karo bane ba. Amma in ta kai maka karo mutumi na ai kawai normal zaka ji kana tafiya wani asalo. Allah. Sarauta ce kawai. Abokina haka ne. Ya naga ka tafi wani zurfin tunani ne. Me yake faruwa? Minti ɗaya ina zuwa. Minti.
Hello? Hello yaya? Ƙanwata ya aka yi ne? Kana ina ne? Ina tare da abokaina. Kaga kai maza yanzu ka zo ka bar duk abin da kake yi, Abba ne yake neman ka zo fa yanzu. Da akwai matsala ne? Kaga ni ban sani ba, kawai ka zo yanzu nan. Shikenan. Gani nan zuwa. Yanzu fa kakka ɓata lokaci. Wai ya haka ne? Wai me ke damun Awwal ne? Gaba ɗaya ni ma na ga yanayinsa ya canja kuma ga zo da wannan zancen. Shine ai kwana biyu gabaki ɗaya na rasa me yake damun shi. Don wannan zancen da ya bai kamata a ce yan abin nan ba ko ba ga. Ƙarna na sigarin nan wuta. Na dan samu caji a kaina. An jawo ta. Ni ma zuwa an jima idan waccan ta sauka ni ma sai in dora. Wallahi tallahi ya zabi. Shikenan. Shine magana Alhaji, ai sai da caji. Tun cajin ɗazu ne bai sauka ba har yanzu. Abokaina zan wuce, an kira ni. Zan je gida. Ja wannan zaka samu relief a hanya. Awal. Okay to. Awal fa sai a hankali yau ga yana. Nan ba sai a hankali ba. Bi ta yin daga kaya nan. Ai yau akwai kaya. Kasantin safa da na tasata. Nake gaya ma kafin in diro nan. Sai da na karar da kwali 3. To shi yasa kawai na bari ta dan sauka. Ai kana zuwa na san shine. Guje mini rannan kin san za a ji mutuwata. So ka da ki da wani. Hello? Ni ne. What? Wani police station? Sorry, dole ku kawo min shi gida. Thank you. Santa cikin raina ban cire ta, abinda na yi daidai ne hujjata. Dara ta ci gida ko? To me za ka ce mu? Ai kamata ya yi ma a ce gaba ɗaya na daina yi maka magana. Wani dalili? Ai haƙuri za ka yi. Abin da ka sani ne, haka aikin ɗan sanda ya gada. In dai har aikin za ka yi tsakani da Allah, to ba maganar sani ko sabo. Amma in ka ce za ka sa son zuciya, to sai kai abin da kake tunanin ya kamata ne maka. Shi ɗan sanda dama aikinsa zai yi shi kenan. Shin, Oga ya sani ko? Ya sani. To me ce? Kaga kawai ka manta da wannan ba. Na zo maka da wani kyakkyawan labari. Ko? Labarin me kenan? Ai ya kamata ka gane. A'a, ban gane ba dai. Ya kamata dai ka min bayani filla tsaya. Kar dai magana yarinyar nan. Oh my God. To amma matsalar ita ce. Ban sani ba, za ka goyi da bayana ne ko kuma a'a. Awwal kenan. Har zuciyarka tana raya maka ba zan goyi da bayanka ba? Ai zan goyi bayanka 100%. In kaga kawai ban goyi bayanka ba, to na san wadda kake maganar ba alheri bace ko kuma ba yarinyar kirki bace.
Amma na ba wani abu bane. Mu je malam, wannan dai wannan ne an gama. Sai ai wa rayuwa saiti kuma. Shikenan. Ku yarda da ni ina santa cikin raina ban cire ta. Wai me yasa naga kwana biyun nan gaba daya hankalinka a tashi baka cikin walwala? Kawai dai ina tunani ne akan yadda zan kasance a can. Ina so ka sa a ranka a koda yaushe ina tare da kai. Kada fa ki yi min daɗin baki domin ki karfafa min gwiwa. Kana tunanin daɗin baki nake maka? To ka sa a ranka akan ka zan iya yin komai. Haka ne, ni ma na sani. In kin ka guje mini rannan kin san za a ji mutuwata. So kada ki da wani kar da ki min kini komai kike da bida zan yi rasa ki ne matsalata. Ko magana da wani. Kin dai masa magana da na ce ki masa ko? Na gaya masa komai Allah ya yarda. To ni zan dora. Alhamdulillah za ka tafi wani garin ne karatu ba garin ku ba. To sai ka yi taka tsantsan za ga akwai bambancin ɗabi'a, akwai bambancin al'ada, akwai bambancin abincin ci ma da kuma tufafi. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi san wane ne shi, sannan ka ɗora a kanka cewar addininka ka wakilta, 'yan uwanka ka wakilta, jiha ka wakilta da kuma lokacin gamman ɗinka. Don haka a mai da hankali a yi karatu. Gaskiya ne, ya kamata ka ba da ƙoƙari da himma akan abin da ya kai ka. Kuma insha Allah muna nan mu maka addu'a Allah ya bada nasara, Allah ya bada sa abin da aka je nema. Insha Allah. Bi iznillahi ta'ala zan yi ƙoƙari ba zan bada kunya ba. Na gode sosai. Insha Allah kuma zan mai da martani kamar yadda kika faɗa. Insha Allah na gode. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode, Allah ya saka muku. Zan tafiya sana'ata domin neman nasarata. In kin ka guje mini rannan kin san za a ji mutuwata. Marasa mutunci. Ai na yi tunanin da kuka ce za ku zo, wallahi ba za ku zo. Mu mun isa mu ke zuwa, ai tunda muka ce miki za mu zo, ai za mu zo. Yanzu dai duk ba wannan ba, wai ina yaya a wannan. Tunda da shi ban san. To, yaya awal kike tambaya? Ke kuma me zai miki? Kawai dai dama ina so ne in gaishe mu gaisa saboda yana da kirki sosai. An gaisa ne, ai sai ki ci a baki numban shi kuna gaisa. Gane min hanya, wai makawo ya so gulma. Shikenan, ya awa za mu yi misin ɗinka a tsawon lokaci? Haba Khadija, sai ka ce wanda zan tafi can gaba ɗaya na je na tare? Ba fa gobe ko jibi za ka dawo ba. Ai dole mu yi kewanka sosai. Kin ganki ko? A koda yaushe ki fa baki rabuwa da tsokana. Oh, haka ma za ka ce tsokanan ka nake yi? Kin ga kanwata, ki kwantar da hankalinki. Ko da na tafi ma, ai akwai waya, ba kuma rabuwa za mu gaba ɗaya ba. Ina ganin lokaci ne kaɗan kawai. Oh, haka ma za ka ce. To shikenan, Allah ya kiyaye hanya, Allah ba da sa'a. Shikenan yana, ba komai. Ka kula da kanka, Allah ya kiyaye. Allah ba da sa'a. Amin mai kanwa. Ni yanzu zan wuce. Kin san an ce idan lokacin tafiya yayi, jirgi baya jiran dan kowa. Kuma dama ni ba dan kowa bane ba. To shikenan. To shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Allah ba da sa'a. To amin, nagode. Akwai matsala. Awwal yana son Nafisa, ita kuma hankalin Khadija yana kan shi. Khadija, shi ko wallahi ba ita yake son shi ba. Sai ma kin shiga ɗakin shi, za ki ga inda ya babbaza hotunan ta fa. Kin ga inda ya babbaza hoton ta? Hotuna kuma? Ai kom yau labarin nan ba zai kwana ba. Ina zuwa gida ko zan je samu Khadija in gaya mata abin da yake faruwa. A'a, babu ruwana. Wallahi babu ruwana. Kar ma ki soma.
To ai gaskiya ne zan gaya mata. Ba wani abu. To ni wallahi kin ga babu ruwana. Ba za a ce na haɗa faɗa ba, kawai dai ke kaɗai na faɗawa, amma babu ruwana. Amma ai gaskiya ne nake. Kin ga, ke kaɗai fa na faɗa wannan magana. Wallahi babu ruwana. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Muna zaune da abokaina a joint. Bayan mun tashi, zan tafiya sana'ata domin neman nasarata. In kin ka guje mini rannan kin san za a ji mutuwata. So kada ki da wani kar da ki min kini, komai kike da bida zan yi rasa ki ne matsalata. Ko magana da wani ko ki gane wani, ban so na ringa gani ko ji kin sani da wuri. Buri nawa kawai in rayu da ke, kar ki bari matsala ta raba ni da ke. Sanda nake miki yaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mafi da ni a cikin rana, sannan ta share hukunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci. Yarda da ni ina santa cikin raina, ban cire ta abin da na yi daidai ne hujjata. Gani gata Nusabi ne, sannan ta share hukunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci. Ina fi daren ki Nusabi dan zuciya ta nitsu, san ki ba zai kyalan ba na jure ganin ki a raye. Abin da ya kai Nusabi shi ake wa zaka yau, ranki ya yi Nusabi ai dole ne na kashe ki. In ɓangaren soyayya ce ba haɗi da wata, na baki dukkan sirrina, na hana ma wata. Ya kika yi haka, ya kika yi haka, ya kika yi haka ne. Banda banda zai sani na dama dan na kashe ta. Yarda da ni.
Kai. A'a. Ina. Nafisa. Kai. A'a. A'a. A inda kai tsaye bayan na tafi na je tana zaune na bi ta bayanta na harbe ta da bindiga. Barau mai nema malam abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi. Kai ka aje wannan in garme da zaka dauka sa a jihunka. Hai rufe mun baki. Ranka ya dade in garme ya goce fa. Ranka ya dade ka sake ni. Kaga? To zan baka 10,000. Ba na karɓar cin hanci. To zan baka 20. Ba na karɓa. Ranka ya dade. Kurba abin nan kaji. Duk wata yogurt tana da bambanci ne? A to wannan daban take da kowace yogurt. Musa, ai je ka kai belin kanka don ko gaban alkali na kai ka ya ɗanɗana wannan yogurt ɗin dole ba da kai beli. Kana sa? Zallar nonon shanu ne gangariya. Siyan nagari mai da kuɗi gida. 'Yan garinmu yogurt, 'yan ɗano na musamman. Muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna 'yan garinmu yogurt. 'Yan garinmu yogurt babu kamar sa a nahiyar Afirka. Sannan a cikin birnin Kanan Dabo ana iya samun Ingaramu yogurt a wurare kamar haka: Sahat Store, City World Al'udu, ATM Amana, Kofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas along Rijiyar Zaki to BUK New Side, AS Garko Store, along Dorai Way, Pyramid Store, opposite BUK All Side. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin wayar mu kamar haka. In ɓangaren soyayya ce ba haɗi da wata, na baki dukkan sirrina na hana ma wata. Ya kika yi haka, ya kika yi haka, ya kika yi haka ne. Banda da zai sani na dama dan na kashe ta. Ku yarda da ni ina santa cikin raina, ban cire ta. Abinda na yi daidai ne, hujjata gani gata Nusabi ne. Ranta ya kai shi yasa na kashe ta, cire zakanai. Ni zaka da ranta, wannan ne daidai. Ta bangare na bangabun ƙorafi ba da na kashe wacce na fi ƙauna. Burina wa kawai in rayu da ke, kar ki bari matsala ta raba ni da ke. Sanda nake miki yaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mafi da ni a cikin rana, sannan ta share hukunci. Ran
da ta mace ya zan yi da raina ya zan yi in ci abinci